Kai da Allah gafara ana miki magana kina nema kiwo mutane wulakanci. Kaman yaya? To dan kin ga an damu da ki har an ta ko an biyo ki ana son ki uban ke yar gidan uban waye nawa kuka tara waye gatan ki a garin nan. Da har zan biyo ki ina miki magana kina mun wulakanci. Iye? Mu je in ga gatan ki. Zaki ne muke ga mutane magana. Mu je in ga gatan naki. Mu je in ga gatan naki. Gata na nan tun ɗazun sai bina yake yi yayi magana ban kula shi ba wai in tsaya nan tsayawa shine wai mu je kowa ya tsaya min zai je ɗazun sai bina yake yi. Barka dai wallahi da wasa nake. Yayi magana ban kula shi ba shine hali biyo ni wai mu je ga gata na ku.